Okay, yau kamar yadda kuke gani yau na tare da S Mala. Okay, wani artist din namu S Mala ba. Lala ko zan iya sanin ainihin sunanka? Na asali wanda aka yanka. Ya, sunanka na ainihi ba. Kana tare da Muhammad Sani. Muhammad Sani wanda ka fi sani da S Mala kenan. Wannan aka yake. Okay, da Allah ina son kai mana freestyle ne ma gaba ɗaya da ni da masu kallon mu gaba ɗaya ina son kai mana freestyle. Okay, wannan ba na abu bane ba yanzu zan yi freestyle insha Allah. Okay, masha Allah muna sauraron ka. Rest in peace. Baba Buhari ya ce a tashi a nemi kuɗi. Ko su matan sai da kuɗi suke yin fara'a. In ba ka da sisi ba mema. Waƙar ce fa ta zo da azanci yanzu a hakan ni wani ban mai ba. Ko nawa zan bashi ko zan je na ciyo bashi duka na haɗo na dai bashi. Kai wannan an gama tashin kaina. Na ce da Allah a cikin waƙoƙinka wani waƙa ne wanda ka fi ji da shi sosai da sosai? Gaskiya akwai wata waƙa da na yau mahaifiyata. Okay, da Allah ko za ka yi ɗan fara rama ne ta muzi? Ba wani abu bane. Okay, ina saurara. Mama na ko menene kika yi min a rayuwa ba zan ce komai ba domin kin min gatan da wane da su wance su wane ba su yi min ba. Sai kai wannan wallahi wannan gama tashin kaina. Sai kallo wannan shine S Mala. Okay, to na ji daɗin haɗuwa da kai sosai. Thank you mutumina.